na koyar da darasi ne kan mummunar makomar miyagun mutane. A hirarta da Nasidi Adamu Yahaya, Fati ta ce tana matuƙar son taka rawa a matsayin muguwa a fina-finai, inda take cewa, "Na fi so na fito a matsayin muguwa saboda na faɗakar da mutane irin illar mugunta da son rai. Ka san yawancin jarumai sun fi son fitowa a matsayin masu kirki, amma ina ganin hakan baya aikewa da saƙo kai tsaye kamar jarumi mugu, wadda ake nuna ƙarshensa baya yin kyau," inji jarumar. Fati, wacce ta soma fitowa a fina-finan Kannywood a shekara ta 2010, ta ƙara da cewa, "Na fito a fina-finan mugunta irin su Shu'uma, Sai na auri Zango, Baya da ƙura da Basma da sauransu." A cewarta, fim ɗin Basma ya fi bata wahala saboda yarinyar da aka haɗa ni fim da ita, wacce bata wuce shekara 7 ba, shine fim ɗinta na farko. Don haka idan na kai mata mangari ko naushi, takan ji kamar da gaske, sai ta tsorata. Don haka sai da aka riƙa sake ɗaukar fim ɗin sau da dama kafin aka gama shi. Jarumar haifaffiyar jihar Bauchi ce. Ta buƙaci masu kira a gare ta da ta yi aure da su yi mata addu'a, tana mai cewa idan Allah ya nufa sai ka ga an yi, don haka lokaci muke jira, amma ina da wanda zan aura. Fati Abubakar ta ce tana so a haɗa ta da fim da ubangidanta, wato Adam E. Zango da kuma Jamila Umar na Gudu, saboda suna burge ta, kuma hankalina a kwance yake idan ina tare